Maza! Ya kwana bi ka boye ba. Wallahi shiru ne, kai ya naga kun zo kun zauna ne akan layi sai ka ce wasu kananan kwari. Wallahi ka san garin yayi rumfa ne gaba ki dai ba kuɗi. To ai ku ne laifin ku ne, na ba ku shawara ku zo mu fita a harkar nan kun tsaya wasa. Yanzu na ci zarar wannan waya. Ka zo mu je a fita a harka. Ai ko gaskiya harkar nan dole a yi ta. To kai fa? A kana ji bi fa ba zai yi da ni ba. Shi sa me yake ga muku nake cewa mu je mu samu ko wani aikin ne a samu a dauka mu dinga yi. Kiran larabu da wannan karamin kwaron da Wannan gaba ki dai karamin kwaro ne. Ai yanzu tsaya ba zai iya ba wallahi. Wannan ba zai iya ba. Ku je Allah ya bada sa'a ba za ni ba. Dole ne ba za ni ba. Mr. Heaven. Ga wani yaro can kana ganin yaron nan ka san iyayensa ne suka tara mai A bai san gaskiya wahalar ne. nema ba Tabbas. don haka yadda za a yi a je a tawo min da shi ko da yake ba kirawo shi daga nan Eh. Zo mana. Ko baka da kai nake zo. No. Kawo abubuwan da ke hannunka. Ko ba ka kawo bane? Kamar yanka abubuwan da ke hannuna a haba ba zai yi ba wallahi. kuke haka ce to bari mu karɓa ta ƙarfi kai je ka tawo min da wannan ne ya karɓo ta mun buge shi ne karɓo ta So